Salamu alaikum. Alaikum salam. Waye ke buga mun kofa tun ta bai? Zaka karya mun? Sannu baba. Sannu. Yawwa. Wai dama dan usi nake nema. Wai? Dan usi. Wai dan usi na? Dan usi kake nema? Dan usi. Wannan mai kama da kwado. Baba, yanzu dan usin shine mai kama da kwado ba? Kwaye kuwa dan usin dai. Ai, ni na dauka ma dan usin ne ya fito dan naga kuna kama ma da shi ne. Kai yanzu dai kana so ka ce ni ma ina kama da kwado ko? To ai na kuna kama da wannan baba. Kai me kake ni? Kaman ku ɗaya da shi da daga. Yawan irin ɗan ne dan usi ba kake? Baba, dan usi. Shi din. Me faru ne kana ta wannan abu kana ta wani sauri me faru? Wallahi, dan usi. Wani maukaci ne tsinke a nan. Mahaukaci kuma shi ne kake gudu? Sai mana. Ai na san yadda ake mahaukaci. Sai dai tsaya gani. Me yake mai? Sai dai ka zo biyo ni. Kamar yara Allah ka haƙuri mana. Ka bar shi ya zo. To, bari leka. Wallahi ni tsoro nake. Wayo, ka ji na